Kai bidiyoyin ba su kalluwa ne, ba su kalluwa abin ya yi muni ƙwarai kai. Bidiyoyin ba su kalluwa, wallahi sai ka jure wurin kallon su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai da fatan kowa ya wuni lafiya. Wannan dai abin da yake wakana ne a Burkina Faso, wato inda aka ba yake jami'an tsaro dama kamar su yi amfani da duk ikon da za su yi na ganin sun tarwatsa 'yan ta'adda na cikin wannan ƙasa wato Burkina Faso, inda ake yi musu ruwan wuta da jirgi mara direba. Wani jirgi ne wanda ba ma matuƙi cikin shi, kawai sai dai su ga ruwan wuta. Kenan da inda an ka ga alamunsu ko in ce duhunsu, kawai ruwan wuta ne ake saka musu. A halin yanzu dai 'yan ta'adda suna da dama wanda an kashe a Burkina Faso, wanda kawai suna cikin tahiya suna ƙoƙarin su tsere da rayuwarsu, kawai sai dai su ji an sako musu bama-bamai daga sama, sai ta kashe su ake ana ta hallaka su. To wani waje kuma sai hukumar kare haƙƙin ɗan adam take ganin kamar ba a yi daidai ba, saboda su ma 'yan adam ne kuma rayuwa ce gare su. Kamar Burkina Faso ba ta nuna tausayi ba, ko in ce ba ta yi raspe ba, ba ta yi ladabi ba ga biyayya ta hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya gaba ɗaya. Lallai in kana yawo saman rezo sosai za ka ta ganin su da dama bidiyo ka, sai ga wani ma in ba ka jure ba ka iya kallon shi, kamar da irin abin da suke musu. Kuma wasu mutane suke gani kamar haka, kamar an ƙara tsokalo su ne, kamar da yanzu ana ɗauko bidiyo gaban kowa ana ƙona su. Akwai wani bidiyo wanda na gani wanda suke ƙona su, suna ɗora musu tayoyi ga mutane sun kewaye su, suna gudu suna kamo suna maido su cikin wuta. Idan ka ga nan wani yana iya cewa su ma suna iya su ji haushi, idan daga baya su kuma su san shirin da za su yi. To fatan dai muka yi dai Allah dai ya kare. Kenan da can cikin daji da sun kaje an matsa musu, kenan sai suka yi ta ruguwa da gudu suna komawa wajen garuruwa wanda a saman hanya, wato kenan wajen iyaka da Niger da kuma Mali, suna gudu suna tsira da rayuwarsu. Kenan sun ka shige cikin gari, tunda a cikin gari akwai al'umma can dai ba za a sako musu bam na wancan jirgin ba. Kenan dai Allah dai fatan muke Allah dai ya ƙara tsarewa. Ubangiji Allah ya sa a dace.